mata domin 'ya'yansu mata su je makaranta a maimakon su tafi talla. Yanzu muna da labari muna cikin tafiyar nan wani turo takarda yake gaya min turawa sun kawo kuɗi jihar Kano, amma har yanzu kuɗin nan suna san ina sun shiga babban aljihu a jihar Kano. Wannan in hali na hankaka mai da wani naka an kawo wa talakawa masu manya-manyan aljihuna sun kalmashi. PDP ina so in gabatar a gurguje da 'yan takararmu tamburan da ba sai na gabatar da shi ba, wanda bai san shi ba a nan ya daga hannu wanda san tamburan ba. To amma dai tun da akwai mutum da ya daga hannu bai san tamburan ba, tamburan Abubakar ɗan majalisar tarayya.